A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu albarka barkamu da warhaka. Barkamu da dawowa don ci gaban karatun mu na littafin Zuhurus Sunna fi Riyadul Akhlaq. Idan ba a manta ba, har yanzu muna nan a babin da yake bayani game da ainihin wato haƙƙin mata akan mijinta. Mun yi hadisi na ɗaya, mun yi hadisi na biyu a cikin wannan babin. Yau kuma za mu karanta hadisi na uku da malai ke cewa al-hadisu thalith, hadisi na uku. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, da baban Hurairah Allah ya kara masa da yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yake cewa la yafruku mu'minun mu'mina, bai kamata, bai dace ba, kada wani mumini ya zama ya kyamaci wata mumina, ya ce ba na santa, ba na ƙaunarta, ta fita a raina. Me yasa? Sai manzo Allah ce in kariha minha khuluqan, in ya faɗi haka ne ma saboda wata ɗabi'a da take da ita ba ta yi masa ba, sai manzo Allah ce radiya minha akhar. To akwai wata ɗabi'a kuma da zai kalla sai kuma ta burge shi ta wannan bangaren. So dama kamar da wasu suke cewa dan adam tare yake bai cika goma ba. Shi kanshi da take tare da shi haƙuri take da wasu nashi ɗabi'un. Akwai ɗabi'un da nashi da ba su yi mata ba, amma take haƙuri da shi saboda ainihin wasu ɗabi'un. To don haka ba ka ƙin mutum gaba ɗaya, dole za ka ga ɗan adam yana da sharri yana da alkhairi. To abin da ake so shine alkhairinsa ya zama ya fi sharrinsa yawa. So idan alkhairin mutum ya zama ya fi sharrinsa yawa, sai ya ta haƙuri da shi. Amma babu wani ɗan adam da za ka ga bai da aibi, bai da wata illa a tare da shi. To yasa manzon Allah ya ce kada wani mumini ya ce baya kauna, ya kyamace wata mumina saboda wata ɗabi'a. To in ya kalli wannan ɗabi'ar kuma to zai ga wasu ɗabi'u kyawawa masu yawa kuma wanda yake saboda wannan ɗabi'un zai iya haƙura da ita. Ma'ana ya haƙura ya zauna da ita. Rawahu Muslim ya rawaito wannan hadisin. Ga shirin hadisin a takaice, malai ke cewa al-hadithu yad'u az-zawju ila adamul kurha al-mutlaq li zawjatihi. Wato wannan hadisi yana kiran mazaje ne, yana jawo hankalin su cewa kada mutum ya kyamaci mata shiga kai kawai ya kyamaci matarsa. Fali kulli insanin mazaya wa ayub. Ko dan adam yana da dabi'u na kirki, sannan kuma yana da wasu aibobi wanda ba za a rasa shi da su ba, mazan shi na dan adam. Wal adlu yaqtadi an-nadhru ila al-jawanib al-hasana. Shi kuma adalci yana hukunta ne duk dan adam da zaka mamala da shi ka ringa kallon kyawawan dabi'unsa, wato ka ringa kallon bangaren alherinsa ba sharrinsa ba. Ga fa'idojin hadisin kamar yadda aka saba. Al-insaf wal adlu. Al-insaf wal adlu shine adalci fi nazar ila shariki, wato wajen kallon abokin tarayya, wato ka rinka masa adalci wajen kallon shi. Idan yayi abin da ba daidai ba, ka yafi, ka kauda kai, sai ka kalli ainihin wato abin da yayi na daidai din. Fa'ida ta biyu shine taqwiyatu rawabitu az-zawaj bitajawuz az-zallat, wato karfafa zamantakewa mata da miji ta hanyar kawar da kai daga kurakurai da ainihin wato suke aikata. Wato in miji yayi ba daidai ba, a kawar da kai, haka in mace ta yi ba daidai ba, a kawar da kai. To wannan na ƙara ƙarfan danƙon soyayya da kuma zaman lafiya tsakanin mata da miji. Fa'ida ta gaba shine at-taqdiru ko al-mutabadil yamna'u an-nufuz wal baghda. Wato girmama juna da mutunta juna yana ainihin wato hana kyamar juna. Wato ya zama idan kana mutunta tana mutunta ka, to hakan yakan hana ku kinka kyamatar juna a tsakani. So da shi zamantakewa aure zamanin da ake fatan shi har abada na dindindin. So duk wani abu da kuka san zai iya kawo muku musiba ko matsala ko tarnaki ko rashin fahimtar juna, to a yi kokari a kawar da shi ta hanyar addu'o'i da kuma kyautatawa juna zato da kuma fahimtar wato halayen juna. Allah ya samu dace. Wanda ku faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure kuma lafiya mu ne, gafarta mana gabaki daya. Dan uwanku a musulunci Muhammad Idris Kumbash. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.